Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna muku barka da zuwa wannan shafi namu na Ɗan Arewa TV. Idan wannan ne zuwan ku na farko, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙwararren gefe da samun sabon shirye-shiryen mu da sabon mun ɗaura. A yau ne za ku ji cewa Facebook da WhatsApp da Instagram sun tsaya na tsawon wurin awa 4 zuwa 5, wanda hakan ya janyo cece-kuce da yawa wajen mutane. Wanda da yawan mutane ba san menene dalilin ba, wanda su ma da Facebook ɗin kawai dai sun fito Twitter ne sun ba da haƙuri akan cewa ai haƙuri insha Allah suna nan za su gyara, suna ƙoƙarin yadda za su gyara abin. Amma kuma wasu daga cikin mutane suna cewa an yi hacking ɗin domain ɗinsu ne, wato ma'ana shi ainihin kundin tsarin shirye-shiryen nasu. Wasu hackers ne suka yi hacking ɗin shi, wasu madatsa da Hausa suka datse su, wanda suka ƙwace abin nasu. Wasu kuma suna cewa a'a, domain ɗin ne aka sai da shi gaba ɗaya, wani ya je ya siya bayan an yi hacking ɗin nashi. Amma haka kuma wasu masu reporting ɗin abin da suka ce, dan labari ne da wani ɗaya daga cikin ma'aikatan Facebook ɗin aka yi hira da shi ranar Lahadi, jiya kenan. To ɗan wasu tsare-tsare da ya bayar wurin hirar da ake da shi na interview, to a nan ne wasu suka samu damar da tsan shirye-shiryen nasu har suka tsaye da ayyukansu haka. To, amma dai kuma menene an ga mu nan dai muna jira mu ga abin da Facebook ɗin